soyayya ce, masoyiya soyayya ce, luwaiya ce, sai walƙalbi hujjina. Shi so haka yake kamar wasa, banda kamar ke masoyiya, na sake cikin raina baby zan bar duniya, Allah shiga ta turawa baby na rage gaskiya, na zo ke min darasin kauna baby an ini lafiya, baby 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 sahibal kalbi na. Kulun fita kice gauta a kalbi na kin cancanta, kin wuce tarin ɗan mata, na kira kyawu ga zabba shigan ita turawa baby, wanda kamar ki cikin kalbi baby baby baby, ke na rike a cikin kalbi na, sahiba masoyiya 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 sahiba wanda kamar ki. Zamu ci America masoyiya, sannan mu wuce India, mu da mu wuce Saudiya, domin tarin dokiya ke ki shige min zuciya, wanda kamar ki a duniya, na da kauna da gaskiya ba na so mu rabu, kallon kauna ne da ke ba na so mu rabu, ki kalle ni sai na kalle ki sahibata masoyiya, allurin zuciyata sahibata masoyiya. La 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 lo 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 kallon kauna. La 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 sahiba kenan, kama da wane batawa ne ka so a soka, so na masoyi in kai dace baka shakka, na rike sanki masoyiya ba na shakka, wanda kamar ki iya wuya zanen mutaka, kin garawa na tafi Indiya, na juya kuma na tsaya, gari da gida mu masoyiya, mun yau dacen soyayya, na rike so ba fariya, wanda kamar ki iya wuya iya wuya, wanda kamar ki iya wuya masoyiya.